Masha Allah. To, Salima. Na'am. Zan tafi kin san baki da lafiya. Ba daɗi ke ji. Dan haka zan tafi wurin aiki dan Allah na roƙi ki kula min da kai. In ban san ina son ki sosai. Dan haka ki kula min da kai. Kin ji baby na? Insha Allah. Zan je insha Allah yau zan yi kokari in zo da wuri. Ba zan jira har dare ba. Zan zo da wuri. Kin ji ko? Yawwa baby na. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kare mu kai. Amin. Wannan godiya da tausayi da kake a kan mu. A tafi da aiki ta wace ni kuma na yi da haka na yi wa kai duka. Sai ka dawo. Yawwa. Allah ya da kai lafiya. Yaya? Na? Nace ko za ka rage min hanya zuwa makaranta? Why not? Zai mana. To Allah ya kiyaye. Anti Salima. To sai kun da To Anti Salima. Allah ya Allah ya kiyaye. ƙara lafiya. Amin to sai kun da. Kash! Kin ga na manta ma jiya na bar mota a gareji a dan duba mun kafafuwa. Amma ba damuwa mu je sai in baki kuɗin mashin sai ki wuce ni sai in wuce gareji na gyara sai in mota ko? Okay, ba damu. Je kawai. Suturar so, so. Yau yaya. Dama ina so na yi magana da kai wallahi. Nice? Yaya, batun jikin Anti Salima. So ka san da ke psychology na ke karanta? To yanayin yadda jikinta yake kasancewa na observing wani abu. Bayan kun tafi asibiti sai na shiga ɗakinta na ɗan yi wasu bincike haka a kai. Saboda yanayin jikinta gaskiya yana damuna. Okay. So yaya, I'm sorry to say Anti Salima tana shaye-shaye. What? Of course. Anti Salima na shaye-shaye. Shaye-shaye fa kika ce irin nan kwalba ne ko na wannan? Ga shaidan abin da na samu a ɗakin. Abida? Na'am yaya? Are you sure of what you are telling me? Kin tabbatar da wannan abin? Salima dai? Sosai ma yaya. Tun ranar da na gani nake tunanin yadda zan sanar da kai halin da Anti Salima take ciki. But ta yaya irin wannan abin zai riga faruwa? Okay. No wonder. Ɗabi'unta ya yi kama da na shaye-shaye. Shi yasa nake ta faman kiran malam yayi addu'a yayi ba iskoki bane da ba janu bane? Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abida? Karki gaya min ki dai gaya min da wasa kike yi. Sorry ya, ka san barin yau Anti Salima ƙarya ba. That means anyway, ba damuwa. Yanzu ni zan daga nan ma kawai zan baki kuɗin mashin ki je ki hau mashin aje wannan a wurin ki. Gashi je ki hau mashin, ni zan koma zan biya ta can sai in karbi mun jan dauki mota a gareji. In yaso sai na shigo gida kawai. To ba da. Je ki. Na tafi. Suturar
so, so, suturar so, so, suturar so, so, suturar so, so, suturar so, so, so. To wannan da me yayi kama? Idan na ce na ajiye soyayya, amma shi ne wai yau zuciyata take da muradin wata. Kai? Kai? Amma fa gaskiya wancan halittar ta yi min wallahi. Sai na ga kamar budurwa ce. Amma gaskiya in har hakan ce, in har budurwar ce, gaskiya zan jarraba ta. Na san Adnan ba zai hana ni ba in dai har akwai hali bari za mu ga. Amma ko da yake tunda dai har zan kai sakamako, tunda gwaje-gwajen 'yar uwanta nan ne, ba matsala. Suturar so, so, suturar so, so, suturar so. Wai me yake faruwa ne? Wai me ke faruwa ne? Ka shigo gida babu sallama. Na biyo ka ina tambayan ka kuma ka manna min hauka. Suturar so, so, suturar so, so, suturar so.